sarki ruwan sha na kai ne abinci na kai ne sitira ta kai ne rayuwa ta kai ne idan na mutu kai mai tamburan kasaita kauce a karanta masu rubutu masu ta a yakuri a batiya inganta wallahi ya buwa ya erga mai girma can kowace siga babbatinga kai dai kawai a ƙara baka ka hanga wanda rabu ya so ya fanai a cikin shi ba ya zama ba shi shi lamarin tumubarin shi mai sarki Allah amarta ma sarki mukamin sarki ne a sarki ne annabi shi ne manzon Allah sunana ya biyo ka aiki na ya rabe ka ita waga ta yi muta maka na ganka a girman ka karkabar ni na zauna a ƙarar yamma sannan zana dinga salar juma'a a madina dai girman Allah a bani babban aiki a bani babban tabuki sarki uku ban kujerar mulki manzan Allah a san ka in zama sarki manzan Allah a babu babban aiki a kai mu babban tabbaki manzan Allah a san ka in zama sarki ukuban kujerar mulkin saka manzan Allah kar a bar ni na jiya a ƙara buɗe hanya a ban tasirin tarbiyya ko me ka biya in koya ya manzan Allah mai rabi na awwal ya ala awwal ya fata ala awwal dan Allah ka cika ni da kai fal mai Ramadana
shi a Madina dan girman Allah maza na barka ba manzan Allah da sunan karamar malitina ilauna ce makaramar umarki amina mai cinto na Mustapha da maza na barin shi ba Allah yi salati ga mai mafifiyar nasaba Mustapha jin da kake halitta maka kago kamar sama shada mata da samai ba za na bar su ba mata wanda kake da babban kululu da wawa sallama ga kai haske mamuna ilawu ya gidan mabazacin kasa da kai da ke mana kai ne kai ka iya mana bacci ko da wai ba samun irin kai hari gari ba kai ne dai mai ta zarifi da kanu daga hazalula hasken Allah madamar bai ka ta agumila kawai da ta nan amas da sani ne baka san shi ba na amma ga Adamu farkon tashin shi ciki Randa na ka saukara mun shirya maliki asalin samuwar sakadar bayi mai tsarkin jiki mai da matsatsi salama ni'ima ta rabbana mai bayyana kai ya masani idi da mani mai magana da kafa da cikiya hanyar kace titini kai ke zance kana marewa na mawazanni a karamu yi maka girma da ba za san kama ba za san kama mai karfin ruhin da kai kaga Allah kuma ka zo da shi kawan sabanin zubar shi ka bayyana da yake min shi ka kiyaye yadda yake so gana a saba mishi kai ne ka san shi kai ka bauta mai bautar da ba mu santa ba kai sabila da ba mu santa ba kai azumi da ba azumi kai ka isa ka irga azumin Allah tun kan ya sauka yake azumi kai tun kan ya sauka tun kan a sauke aya yake azumi tun kan Qur'ani ya sauka yake ibada a kogo ka tambayi na Khadija kai shi ne samun da ta kamun rainan Allah kai ware ne ka Allah ne raine shi kuma a baku wannan misalin shekara biyu ba na ce muku bisa al'ada wanda ya raina abu to in kana so ka ga wannan abin je ka wajen abin da ya raina yanzu da kaga ƙasa kaza tana abu kaza sai a ce mecece ai rainan kaza ce haka ne da kaga yanzu Nijar tana kai ma ka gane sai ka ji ana ai rainan Faransa ce da kaga kutun gwila kwana da kwana a Najeriya sai a ce ma me ai aikin Ingila ne su ma ba za ka a boye ake sinke sai a sace miliyan 60,000 a boye a sinke to Ingila kenan su ma ba a gane su wannan raino kenan da kaga wane kaza sai ka ce ai rainon wane ne ai yayi
shi annabi Muhammadu Allah shi ya raine shi, to ya zai kasance? Wannan ko magana karara ake maka. Allah shi ya raina annabi Muhammadu, in ji annabi yace addabani rabbi ba ahsana ta'dibi. Allah madaukakin sarki mai halitta shi ya raine ni kuma ya kyautace ɗabi'ata ko ya kyautace rainan da ya mun. Yayin da to baba kin jifan da kai sai ya ce jifa yayi daidai da nasa, to ya bi zuwar aikin take a kankantar ilimi ta bayyana girma mai martaba ya tana dan bayina jalabina mai damuna ya ni kai ne da ni a duniya annaba alaira ni dai kai shi komai. Annabi sake tabbatar da ni a cikin ka na mukaddami dan sarki duyin ka ba da ni ba sanin jagaba ni annabi jagaba in sun so ba za su ganna ba sai kai. Har yau banga wanda ya kira ni wata ya tsaga shi ba, to akwai magana fa. Ya kira ni wata ya tsaga shi ba, malam wata fa ba karamin abu bane. A yanda ake musanta wata, duniyar nan ba za ta ɗauke shi ba, haka ne? Duniya guda ce wata. Ka tambayi malaman science ya yake, to wannan ba malam sanyin da yake cikin wata wallahi kana kusantarsa sai ka kame saboda sanyin da yake cikinsa. Amma annabi Muhammadu ya kira shi a sakan daya, kuma daga nan malam daga nan zuwa inda wata yake ya fi kilomita 12,000. To ya aka yi ji kiran nasa? A hankali ke fitar da shi, nisa bai sa a kau da shi, kai har hamalatin da arshi. Idan annabi ya kira daga nan har na sama ta bakwai suna jin da yake faɗa. Shi yasa yana kiran watan ba jira, ba yaushe za a zo bai ya sauka. Karka ce wasu wasi ne, kanka ce tatsuniya ce, akwai yan rainin hankali sai ya ce annabi yana da mukami kaza kaji sun ce ya hadisin tatsuniya ne. To Allah ne ma ya magana, ai tarafati sa'a wan shaqqal qamar. Ya tsaga shi annabi Muhammad ya tsaga wata, kuma ya yi magana da wata ya ce wata haɗe koma inda kake. Waye taɓa irin wannan? Duk mu'ujizan annaba ka kan irin wannan, ita kaɗai wannan kawai. Kuma wutan ya zo suka yi magana suka tattauna, ya gaya masa ya ce to koma. Wannan shi ne annabi Muhammadu a karatu. Har yau ban ga wanda raƙumi ya yi ƙara a wajensa ba, ko annabi Suleimanu dabbobi ba su kai mai ƙara ba. Ga asali ma tururuwan nan ta je ku gudu kan mutanen annabi Suleimanu su tattake dan ba su san da ku ba. Shi ko da ke sun san da shi, da an samu matsala sai ka ga raƙumi ya taso, annabi gashi nan fa na musu aiki za su yanka. Barewa mafarauci izo ikama barewar
annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu alƙalanci tsakanin mafaraucin barewa da 'ya'yan barewa. Wa yake zaki a daji ya ballo ya tau magana annabi ya magana da shi ya ce kanka ƙara da birnin nan ka razana mun mutane na ya ce annabi an gama ya ce dama so nake in gaishe ka kawai na koma. Yaya mala yanzu nan duk inda kaga tabara in ka bi ta tashi zata amma tana ganin Abdullahi sauka take kai sheka a inda in kafirai sun zo ba za su gan shi ba. Yaya haka yake shine Muhammadu Rasulullahi. Yaya da ya fito Allah ya kaddara rana ta tashi sai girgije ce ke rana hattara baya shan rana baya yin inuwa kauce da ya yi tafiya sai daga girgije yana bunsa ba na yi in ji girgije ba za ki mai gidana ba. Shi ma da ya gaza idan ya zo zai zauna idan nan da inuwa nan ba inuwa wannan rumfar da ta sa nan ya samu inuwa idan annabi bai zauna a inuwa ba abin da ya rumfar sai kaga ya taso su ya dawo jikin annabi ya masa inuwa. Tu da fa ko da rana ko ba rana jikin annabi automatic ne da zafi sanyi yake ji da sanyi sai ji dumi kuma yayi wasa yake a wannan lamunin. Ya ga Ali yana yawan jin sanyi ce to Ali daga yau idan sanyi ya zo zafi za ka ji idan zafi ya zo sanyi za ka ji ka je ka tambaya har yau sai Ali tun da ya rayu tun da annabi ya gaya mai haka yake rayuwa ya ji annabi ya gaya mai yanayin. To wallahi da ya ga dama sai ce sama kuma ƙasa sama kuma a ci gaba da rayuwa a haka ta zauna. Shine Muhammadu Rasulullahi. Har yau banga wanda rabu yake hidima kuma yace duk ku zo duka ku kowa zo ina mai aiki kuma sa malaiku ku zo nan ku zo kuna ina ku zo inna Allaha wa malaikatahu sai da ya tattata ma ya ta hakikance ma ya tabbatar ma ya kaya maka isa nunin tashdid inna Allah hakika fa Allah shi Allah shi yake baka labari wa malaikatu ya mame ya sa annabi wa malaikunsa yace malaikunsa ma ya sa su suna dole su ina masu imani sai ce to sallu ku na ba ku dama ku yi wa annabi salati shi kadai Allah yake wannan to alfarmarsa kai ne yabo yayi yabansa ban ga wanda an ba shi musulunci bai cika ba ya kai kalgida adi kalgillani manzan Allah ya bi wallahi daga kai an tashi Allah masanin jaje sara mai ganin gobe kai dan fara sanyawa a aiki kare zube mai kun faya kudu karamin argobe don mumminin kauni ajil aduwa aji kai jamar karma makon salati yin kamar gigi gwargwadon girman sunaye daga tara mai gigi gwargwadon girman mukami daga mika mai salati ita ambatar shi yana cewa sallamar ka saita wacce ba wanda ya taba jigigi mai kwararar kamshi wacce Allah yake san jigigi to ta tabbata gunka hamidu manzan Allah in dai an ce Allah taimaki a gabanka yana saman sama waye zai tanda ka na saman sama ta ya za tanda ka dukkanin mukamai rabbana ya dora ka na haramta
bayani sayyidul kauni manzon Allah da sunan ka kalikina wani mara kishiya mai bani yau da gobe baka gajiya masanan abin da na kulle a zuciya ka ce maka da wake kairar la'aniya Allah salati ya binci mara adadiya a kare shi wanda ya so da shiriya salati ya zamto yana tafiya alihi sahaba kairar la'aniya assalamu alaika annabi ya kasmal kairi ya muhammadu ka amsa sallamar da kaka kairar anbiya annabi ta kara lailai a asadu ya bayan kufri sannu amajadu da kai ne jalla waibu kace mu bauta rabu don komai da kishiya da mai karfi da ka wuce aja da kai gwani sun buga da kai hala wake gani ka cinye jiya ka cinye zamani kai ne a ko'ina kuma ba za a ganka ba gashi ka wuce sani ya sanka masani sani da kai ya samu sani tun a cincini annabi kai ka san komai kuma kai kake gani wallahi kai ka san muna mu ba za mu san gaba gaga arifu billah sarki nuguru ma billah Allah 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 لبيك يا عارف بالله تكي بزو وليك بيتي النبي كي نشتر تبس أبني الله لا لا من زغنا من زغنا kada zinubai su saka jadini Allah ka duba wanda dan saka kaini to a sake audani hadara rasulallah Allah Allah kai zallar salati mai kure zance wanda kudiri nazarta kudiri ce wanda makani nai aliyya ce ki ne nake so za a gogona Allah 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 ya danka daga abin nufin zati ya zama madubin masu baiti idan an nufona ya zama tiriti wanda za ya kai baya zuwa rauda Allah sallama kuka ubangaya ya wanda kowa kai yake koya yaran koya ka shayar da ni madadin ka sallallahu Allah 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 ayaman sanin Allah hakikiya annabi kai ne kai wa kawuni tarbiya aya malami a ciki
manzon Allah kai da ka san Allah ka gane shi wallahi kake share wasu wasi cikin Allah aya ali sanfa cikin gaibu mai share tantama da kuma rayu kwararre wajen nari da majugu take yanzu aka san Allah arifi la ilaha illallah Allah Allah zikiri a ƙadara a ta Allah a zuciya samari a kalai tara banda samari fa illam takun tarahu Allah fa innahu yaraka kawai mu kira rabbana kadai tara bana la ilaha